Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka wato Mikiya 24. A wannan bidiyon namu na yau mun zo muku da jerin jaruman Kannywood mata guda 5 waɗanda Tauraruwarsu ke haskawa a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye kar ku manta idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka ku daure ku danna subscribing sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu. Mun gode. To yanzu za mu shiga cikin wannan bidiyo namu gadan-gadan, sannan za mu fara da ɗan takaitaccen tarihin kowace jaruma sannan kuma ku ji dalilin ɗaukakar tasu a wannan shekara ta 2024. Don haka yanzu za mu fara da jaruma ta farko. Zainab Labarina ita ce